nan Najeriya na san gwamnan da sanda yana gwamna essa saboda jiji da kai da tsohon wata take wanka ba ta wanka da ruwan famfo. Katan na tsohon wata za a bare a zuba a baf da shi za ta yi wanka. Ƙarshe baban nata ya sauka daga kan gwamna, ƙarshe talauci ya tunkaro shi, talauci ya ce masa assalamu alaikum, ya ƙi cewa wa alaikum assalam, talauci ya shigo da tsiya-tsiya. Wannan yarinyar bata bar duniya ba sai da ta ga uwarta tana ƙulla zoɓo kamin a yi cefane a cikin gida. A nan Najeriya na san gwamnan da aka fatattaki kuku daga Gamnan House, laifinta shine ta haɗa wa gwamna shayi da bombitan da jiya aka buɗe gwangwanin. Jiya aka buɗe gwangwanin ta haɗa shayi to kaɗan aka ɗiba, saboda haka yau maimakon ta buɗe sabo sai ta haɗa da wannan, sai aka ce wai iska ta hura tana so ta kashe yayan gwamna, akan wannan aka kore ta daga Gamnan House a nan Najeriya. Yanzu fa ku mai dama shine wanda idan watan azumi ya kama zai je ya sayo katon gwangwanin madarar gari 2500 gram, ya sayo katon gwangwanin Milo ya kawo uwar gida, sai ma ya yi fada ya ce billahi lazi mata na san halinku, in kun ga an kawo abu baja sai ku yi wasa da shi. To babu wanda ya isa, wannan sai ya kai har ƙarshen wata, a hankali za a bi, kowa ƙaramin cokali biyu ni kuma uku. Wannan mai dama ne. Wannan gwamnan da aka kori kuku daga gidan gwamnatinsa, wallahi da idona na ganshi ya je maula a jihar Gombe, da idona na ganshi yana maula. Aka gabatar mun da shi, aka ce ka san wannan ban gane shi ba, don da fari ne, da ya sha wuya sai koma ash. Sai aka ce mun ai wane ne, sai na ce a ranka ya daɗe, muka sake gaisawa. Na san mutumin da ya zama gwamna a nan Najeriya, ya daga gidansa zai siya Abuja,